Yaya ne ko kuma hantsi ka je mana in aka shirya abin da kake aka zo ba sai kuma a warware ba wallahi in ga maka gaskiya kai ko wani zai wuce nan kuɗin shi ya faɗi ba zan ce da shi da auka ɗauka ba alkudu na'am 500 nan na yafe ma Allah sai na ci mutuncin to ai wancan ya fi wannan naka sawun giwa ne take na raƙu ha to ai ba su cika ba nawa ne 330 ne nan ranka dade yawa na zame 50 da nake da na biyo ka a'a to yawa ko ba gaskiya ba 30 kuma ragi ne da aka ya dace a yi mai ragi akwai tsohon burtali a jikin gonan nan kuma ruwa dai ya rage shi ba kuma tukwa zai haka kuma yanzu tambaya zan maka za ka cika kuɗin yanzu ko ba za ka cika ba yin cinikin wannan yanzu to ga bayanin da ne maka wannan ba na kuɗi ha shi ba shi ke sai na ka daga gona gobe in Allah da kai mini mutane a dama akwai wannan shikenan kuma kai da cikon burkabu yanzu ni kuma kauna ta sa duka ga muke maka duk abin da muka gararin mu kawai muke neman ka ni buga sai ne ga wani yaya saura daya wallahi sun cika ko shi ne aka lankwasa yawa su ne lankwasa burkabu sai a daga mana a daga fada kin takarda kuma duk daga baya sai na shigo to kai a shi ke da wasu da ai da wai ka samu da yanzu yau wanda za a yi na yau ba irin kullum bane ha babba ha karbi yau ba za a yi shi Allah ya kara ma daraja sarauta yau shari'an gaba ɗaya duk kai kai saboda haka yadda za a yi ai zaba shi daidai wallahi ai na sha wuya ranka ne ai za ka sha ba ga sai gumi nake ba ai ka rika kirkiro ƙarya kana kokarin sai ta zama gaskiya ba ƙarya bace ba ƙarya bace ai nan haka in ma kai hakuri zai zo tarar zai abin yara masu yara ai ba inda ka burge ni jiyan nan tsohuwan nan da ka kore ta a gari da duka ni ranka daɗe Allah na tuba ni ko ban samu komai ba ba komai ni dai ba bukata ta biya ba na ga yanda zai yi auren Allah kuwa Allah ka bashi lalata fa ka bashi lalata to yanzu abin da za a yi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Mun shiga uku. Miya gaba ɗaya aka bara? Dan Allah dan Annabi a cikin ku akwai mai kuɗi ya taimaka min kafin ya dawo. Ni da samu in gama wannan miya. Ni dai ba ni da kuɗi gaskiya. In ba haka ba. Shikenan to. Wallahi idan har ya da ban yi wani miyan ba zan iya rasa aure na dan Allah ku taimaka mu in sake yin wani. To yanzu ya zami. Ni kwafce da hannunki. Ai shine Ashe yaro ba yaro bane. Ashe yaro ba yaro bane. Yaran birni mai ta ko bala'i, daga moɗa ka sha ruwa. Yaran birni mai ko bala'i, daga moɗa ka sha ruwa. Salamu alaikum. Barka da ma. Lafiya alhamdulillah. Gano juna. A cikin duka kake wallahi mutum da ganin ka wallahi tallahi. Kuma ya kai haka kai ne kace zaka tafiya mun zai ganka nan to da Allah ya sa ka san labarin da na zo ma da shi ba za ka juya dan kana cin nama ba. Wanne ne labarin kai akwai kwata in ka ce kwata yaɗi kenan to ba irin wannan yaɗin ba to ni ba wannan zancen ya kawo ni ba ɗanyen yaɗi na kama labari na ɗanyen yaɗi kasuwar ma tsaya in ci ta arziki ban tsaya na ci ba na wuce gidanka baka nan aka ce kana nan ka to kwaɗe. Ka san mutu akai musu na masa gaisuwa shi mai nama. Na dafa ka da alheri. Me faru? Irin wajen ka na samu ma. Kake burge ni billahi la ilaha illa huwa. Ana sabar sha wahala ba. Yo wai ke maganar wahala? Yayi. Ai duk lokacin da ka ji an ce yan shafal ai ba wahala ba. Kar ka ji komai. A cikin 100 ita kaɗai za ka mata tsaman nama. Alƙuran kuwa. Allah abokina. Allah wallahi. To shi zan ce an in same ka. Yawwa. In gaggauta maka bayani. Madalla. Dan a san da za a yi. Kar ka ji komai. Dauki daya. Ɗaya. Dauki. Da ya daudi abin da hannuna ya kai. Iya. Ya kai nawa ne? A wuta ne me kake? Ai ka san mata na 4. Haka ne ba. Na tana kai a kulla kake. A'a. Kwantar da hankalinka. To. Bari in je gidan. A cikin 4 nan wacce duk temun laifi bai ta karya ba. Yau za ta bar gidan nan wallahi tallahi. Kana zuwa daga buta. A'a. Kana zungurin buta. Ban lokaci mana. Amma in za ka yi saki ka san wa za ka saka. A'a wayo Allah ban lokaci mana. Yaya kuma dai. Allah. Wa yake maganar wannan? Ina zabuwa yar daura. Wanda za ka suna tafiya haka. Haka. To irin ta ce. Ban lokaci. Markabunawa. Kai. Samun yanka biyu. Inda ya tafi. Ku yi haƙuri, ku je waje ku jira ni, kun ji ku ɗan yi wasa a waje ban gama ba zan ƙarasa yanzu. Kin ga wata 'yar daddawa maza ki daddaka sai ki samu a ɓararraka ga wata 'yar kuka ma haɗa a samu yawwa shi ne dan saka ki musaka na gode sauri dan har haɗa nan da nan yanzu nan sai ki a haɗa a basu
Allah ma ai ya yi sauri. Oh. Na je cikin fage yawo sai na ishi ba ta nan kin tafi bakin abzin ta binta da kunya. Kai, lafiya? Ba gama abinci da ba jira muke. Ba gama abinci ba? Duk ku ta abinci ba? Kuma ku ci ba? Da wannan zuwa. Salamu alaikum. To kuma kin tsaya kin bar yara a zube baki ba su abinci ba. Me yake dira ne? Abincin ne ban karasa ba. Baki karasa ba? Saura kaɗan na ce su jira ni a waje. Kuma amma shikenan ga yara suna jira sai da kika san baki karasa ba ai sai a mai da hankali. Ha? Me wannan? Nan ruwan wanke-wanke ne ina dan wanke-wanke sai ya zube shine sai na ɗibiya shi na dan. Yanzu in banda kasanta wanke-wanke a bakin murhu za a zo. Assalamu alaikum. Alaikum salamu. Barkamu. Hatsi. Ka ɗibo ta faɗi ka sassa da romanta. Samu ko kashewa tukuna. Samun ne ka fito ka gani. Ai kuma sai ɗebo da yawa mu da ko ina kuɗi ne a jikin mu rabe ko ina. Ba da sa'a. Da Allah ke basu abincin nan. Yanzu ma kuwa. Kar ki tabbata fa kin basu abincin nan. Saboda kai baka san darajar dan adam ba, duk sallama da ne da ka zo ma kai sabgar kama za ka tafi ko? Ba gane ni ba ne? Hantsi ne dai, hantsin fada wanda ka sani ba wai wani bako bane daban. Kai abu ne ya bani mamaki. To. Ban saba kyakkyawar ganin ka kyakkyawar shiga haka ba. Na saka ba in zan ganka kullun cikin kazanta. Rigar nan da muka sanka da ita sama da shekara ita ce dai. Amma da yake an samu kuɗin haram daga jiya zuwa har an samu sababbin kayan saka ko? Kuɗin haram? Ƙwarai kuwa. Kai, ɗahiro, wallahi ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni ka rika sanin irin kalmomin da za ka rika gaya wa saraki. Wallahi yanzu nan sai batar da kai kuma da kake maganar dan Allah ka sake fito da wani abu ka kai kasuwa ka ga yadda zamu yi da kai. Ni ɗahiro. Duk wanda ya mun kankara sai na yi masa na itace ya shekara yana ƙonawa. To dan Allah in ka isa kai mana na rodi. Rodi irin wanda ake kawo nan ka shekara kana aza mai wuta bai narke ba. Kai mana shi. Hantsi. Kaga gonan nan da kuka ci? Da kai da mai gari to tamkar namun kwaɗo ci. Ko ba daɗe ko ba jima sai kun yi amanta. Ba dai takaddun gona suna hannuna ba? Gona ta ce ina da takaddunta? Kai ɗayiro bari in gaya ma. Idan kana ganin wai kuɗin gonarka naman kwado ne to mu da ni da mai gari macizai ne irin manyan mesan nan wacce in suka haɗiye sun haɗiye kenan kuma in Allah yadda kai wallahi ba abin da za ka yi wanda cikin mu zai wani abu mu rijiya ce idan muka riga muka haɗiya ba ma aman abin da muka haɗiya ina gaya maka ko da kuɗi ko babu kuɗi ba dai akan ta kuka yi wannan abun ba ko da kuɗi ko babu kuɗi sai na aure ta ka je ka riƙe wannan a cikin ranka. To na gode wa Allah. Dama na sha zargin cewa na san sai ka zautu. Wallahi sai ka zautu. Kai haukan banza kake kana sa rana. Ni yau ɗahiro za a ɗaura mana aure da Jummalo. Kuma yau dinnan za ta tare ina gaya maka. Mu je zuwa. Yawwa. Haukaci ya haukura ce. Kai kenan. Ba za mu gane. To shi kenan. To ni da kai. Allah kar ya ba mu damar cin kuɗin haram. Nan inda nake kira ta halak in ci gumina in sha da halakina na sai gona da halakina wasu ƴaƴan ridara sun je sun kwace gona sun ci has mutum yana kara ya saka Allah yanda ka dau alƙawarin wanda duk ya saba ma zaka hora shi ranar gobe kiyama da wuta
Allah yanda kake nuna wasu tun anan wutar ita ce abincinsu Allah ka kiyaye mu. Wani ɗahiro lafiya kuwa? Tun ji naga fuskar uwa fuskar shanu? Me ke faruwa ne? To barka in gaya maka, da kai shiru da ka faɗa min labari tun je iske na har cikin ɗaki na, barka in gaya maka. Ni za ka yi wa kishiya? Kake ta faman kaɗar da kadarorinka? Barka in gaya maka, ni fa kainuwa ce da shan Allah mai tumɓike ni sai ya shirya. Ɗahiro. Talatu, yau na tabbatar baki da mutunci. Talatu na yi asara? Musiba ta same ni shine kike murna kike min dariya? Barka in gaya maka, ba ƙaramin farin ciki nake ba da murna in gaya maka. Ai kisha babban masifa ce. Masifa ce in gaya maka, sani ne ba kai ba. Barka in gaya maka. Shi ne kika suka sani a gaba da wannan mummunan baka fuskar taki. Kai rawa ma zan tashi in yi in taka rawa in juyi son raina. Wannan abu ya min suga. Aye mama, mama iya. Es. Talata kin gama? Bata ishe ka bane ɗahiro? Sake maimaitawa? Domin ni magaji da takawa ba. To Talatu, tabbas na san kin yarda cewa kainuwa da shan Allah ce tun da kike biki taba ganin madashinta ba ko? Amma na tabbata Allah ya baki ikon ganin ya baiwa bayin Allah shiga cikin ruwa suna tumbuko ta daga ƙasan jijiyoyinta ko? To Talatu kainuwa, to ni kuma zan nuna miki ɗahiro ni ne bawan Allah da yake tumbuko kainuwa daga dashin nata. Ki tashi ki tattara ki tafi na sake ki. Kwarai kuwa. Ban gane ba. Ki tashi ki tafi gidanku na sake ki. Ba ɗahiro. Wasa fa nake maka. Irin wannan wasan ai mun daɗe muna yin irinsa. Na sallame ki tashi ki tafi ba ce kainuwa ba? To na tumbuke kainuwar. Taɓijan wallahi ma inda za ni taɓijan. Da Allah tashi ki rawa. Rawan na tumbuke kainuwa na tumbuke kainuwa. Ai Talata sai kin tafi gidanku na sallame ki. Talata sai kin tafi. Talata kainuwa. Yau ɗahiro ya tumbuke kainuwa. Tashi ki tafi gidanku. Karfa min sutura. Karfa min kwandon asiri. Kainuwa ta haɗu da haɗarin ruwa. La ilaha illallah. Mun shiga uku. Ai dama tun da na ganka a nan a firkice, na ga ba ma da shirin ka zo ba. Abin ya bani mamaki, kuma har ka sa gabana ya faɗi. Abin da suka yi maka kenan? Ke dai bari Jumalo. Amma ni da abin da suka yi min ba ma shi yake damuna ba yanzu. Babban matsalar shi ne a ina zan je in samo waɗannan kuɗin yanzu in kawo. Ai auren nan namu. Ita kanta mai ɗakina da ta tashi ta nemi taimun rashin mutunci. Tuni na sallame ta, na sake ta akan kuma magana auren nan namu. To kuma gashi abin da Ɗahiro, kai da idanunka kaga irin zaurawan da suke zuwa waje na hira da masu kuɗi da masu mulki. Amma na ce ma ka kwantar da hankalinka tunda na ce kai zan aura, kai zan aura. Ko? Kaga ita ma matar taka da ta fita, kaga ta ba mu dama kenan mu ci karen mu ba babbaka ko? Allah ko? Wallahi. Kai. Gaskiya ne Jumalo. Kin samu wani ƙaimi da da gabaki ɗaya fita daga jikina. Allah ko? Aha. Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan bayani da kika yi. Yawwa, bawan Allah. Ya na ga motar ba fasinja? Ai mutum ɗaya. To, mutum nawa ya rage? Ba mutum biyu. Mutum biyu? Ai ina ganin kamata in biya motar nan gaba ɗaya ma mu wuce kawai.
Wai me kayan? Namijin duniya. Alkudo. Rugun babban motsi. Wai kai ne dama a ciki? Ni ne nan zan kama hanya in tafi kasuwar ƙauye. A yanzu nake tambaye shi nake cewa to ni motar ma biya zan gaba ɗaya mu tafi. Ni yanzu kawai tunda na ganka taimako nake nema a banka. Wallahi ina zanne a motar nan ina ta tararrabin yadda za a yi in shiga ƙauyen na kasuwar ƙauyen. Ai sai zance kake kai bayani mana. Wata 1000 ake bi na a ƙauyen nan ta tsaya mun. Kuma na tabbatar in na tafi sai ta min da hankali 1000. Nake san inda sarari dan matsayin Annabi Muhammadu ka taimaka ka rufa min asiri ka bani aro da mun ci kasuwa da yamma kafin mu dawo zan baka. Alkudo. Na'am. 1000. To ai kai alkudo ai baka biyan bashi. Kuma ni tsakanina da kai yau ai ba magana bashi. Ina biya yau a cikin nishadi nake cikin kuɗi nake. To zan biya ma motar nan zuwa da dawowa naira ba za ka kashe ba. Allah? A ƙwarai kwa. Sannan abu na biyu ba 1000 ba 2000 zan baka. Saboda ka sa in ihu a tasha. Kai ka ji ka. Yawan kai ma duk ba cikin murna bane? Duk cikin murna ne Allah kuwa. Ba bashi ba kai ma? Kyauta. Ina direban yake? Kai ne direban? Duka mota ta kan karbo mun Allah ka kama hanya mu tafi tuta. Kai ne a gaba ko a baya? Ai kai ne alhaji kai ne alhaji kai ne. To ga wannan duk abin da zaki wannan sun isa kuma har kudin sadaki a ciki. Ka ga yadda kai kyau kuwa amma da muna tare sai kai ta zama dukun ba ka son yin kwalliya kamar kwalliya an gani. In banda abinki ai a wannan lokacin rashin abin yi ne ba sana'a. Yanzu ko yanda na samu sana'an nan abubuwa suna shigowa ai wanka ma sai abin da ke gani. To yanzu nan din nawa ne? 100 ne. 100 kuma? Ka bani 150 ka gani ma sai in zama yar cakwai in zama baka son zama yar kwalisa ne. Ai dama can wannan sunan naki ne. Irin wankan da kike da adan da kike yi fa ko matan mai gari Allah ba za su kai ki ba. Amma matsalar dai ba za ki samu 50 ba saboda ni kaina zan dan yan dinke kin ga bai kamata a ce mutum yayi amarya mai tsafta ango cikin datti ba. Shine ai ka sai ka kara mu. Allah ya sa dan da wannan limaman da za su daura auren nake son kowa dan samu dan yi abin da za a yi. Ga dai 20,000 ki kara. Yawwa. Kai. Na gode. Aha. Wayo Allah na. Ka san me? Sai kin yi. Bari in shiga cikin gida mu. Ki shiga ki fito. Ai nan da ke ganni. In dai zan rika samun wannan fara'a taki da wannan farin na idanu. Shekara guda zan a caki anan ina saurara ki. Za ki same ni. Ba zan bushe ba ba kuma zan lalace ba. To shikenan bari je. Yawwa. Dawan kai. Iko sai Allah. Wayo Allah kai wanda kai. Allah ya sa a kai kiran Juma'a. Ai dinnan jikin karkaran mu in kace alkudu. Alkudu. Ni kadai ne alkudu. Na kalle ta ga rawani ta ce to shikenan wanda dai abin da shi ya so na ce aho. Da lila fa na taho. Ni ashar ne na fito. Da alama. Alhaji Mato mai takama da yar mota, Alhaji Mato mai takama da yar kuta, ka taba ta a gara ma da kabarta, da kuɗi ne burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta, yaya ne wani yaya za a yo a gida, kata na ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari.
kowa na ci za a ta yi ayo tsari komai ya ƙare dan ba a